ka san wani mutum? Ba san shi ba. Ba ka san shi ba? To ganin sa sai yau. Ibrahim. Hadin. Hani. Ka san wannan mutumin? Magaji dauri ne. Magaji dauri ne. Sai magaji dauri ne, na gane shi. Menene alaƙarsa da Alhaji? Ni ba san alaƙarsa da Alhaji ba ne. Ba ka san komai da shi ba kamar Alhaji? To ai Allah na san shi. Ba nan da san kawo malam. Ibrahim. Ibrahim. Menene alaƙarsa da Alhaji? Wakin Alhaji ne. Tare suke komai suke duk wani kudin Alhaji ne. To masha Taska. Ya gan shi. Ya ga fuskarsa. Fuskarsa za kalla. Na kalla na kamar ya yi hatsari. Don ko wanda ya hatsari sai haka. Hatsari ne me? Da mota haka irin kamar mutum ya hatsari da mota. Adalla. To idan baka ba mu haɗin kai ba. Shi kamar mota ce ta kaɗe shigo, to kai za ka zama kamar jirgin sama ne ya faɗo da kai ko jirgin ƙasa ne ya haɗari da kai. Da ai dan ba ku haɗin kai da abin da kuke bukata. To ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya ma. Aiki ne mai tsanani mai kyau ita so. In ka ba mu matsala, to abin da za mu yi maka sai ya bani wannan. Ka ji ko? Ai dan mai. Sakaina. Karanta masa. A'a. Ba malam ka zama. Ni ba mali ba. Wannan tawagar da kake gani gabaki daya sunan tawagar Operation Satar Kudin Alhaji. In kaga dama ka kirawo shi atisayen satar kudin Alhaji. Gobe za a yi baki a gidan Alhaji. Kuma duk irin sunan da kaji an kirawo bakin nan da shi, to haka za ka yadda a zuciyarka kai ma kuma haka za ka kirawo su zahirinka da baɗininka. Idan ka saba waɗannan ƙa'idoji da aka shimfiɗa maka. Ka fahimta Taska? Na fahimta. Daga yau duk inda ya gani suna na ɗan uwanmu wannan mutumin daga yau shi ma sunansa Malam Zaidu. Malam Zaidu. Malam Zaidu malami. Malam Zaidu baka. Ne. Ai nace Malam Zaidu. Malam Zaidu ya hakuri. Malam Zaidu. Malam Zaidu na rike wannan. Wannan mutumin shi kuma daga yau ya tashi daga sakaina ya koma bazuka. Bazuka wannan. Kun kafa yana da kiba. Kai. Ina ruwanka? Kai dan na ma shar. Yanzu ba boka bane ni. Ka gane hitler ne mai yakin zamba. Wannan yarinyar da kake gani Etaras sunanta Zuli Five. Ba sabi na ba? Ya guri dan Allah ku dena kana. Kaje shi tabara. Shawara ba kake ba mu kenan. Sabirawa. Kar ka kare mu da Sabira. Zuli bai bi sunanta. Ka gane ku? Ka fahimta? Na fahimta. Gaya mun sunan su ko ne. Ga wajen murda nan. Malam Zaidu. Malam Zaidu na rike Malam Zaidu. Na rike Malam Zaidu. Malam ya Zaidu. Dan kwango. Sabira. Sai ya kaina. An rama min. Bai hadda daidai ba. Maganda. Zuli. Ka hadda ce. Ka gani. To ya nake? Bazuka kawai. Bazuka mara kiba. Bazuka. Wa. A tuna masa mahaifiyarsa. Very good. Mahaifiyata kuma mai mahaifiyata ta yi Allah dan annabi. To ne mai mahaifiyata ta yi. Ka san mahaifiyarka tana Nijar ko? Tana can. To na tabbatar maka baka ba mu haɗin kai ba. Wa'annan mutanen da kake gani gungun yan fashi da makami ne. Yan fashi kuma? Gungun ɓarayi ne. Yan atisayi. Ko gina mai yan atisayi mana? Yan atisayi, ban gane yan atisayi ba.
wallahi mu ba barayi na ba kuma wallahi shekaran jiya na ya kira ni ta waya ce in taho akwai wani abun ga da zamu yi ina ka taho ka ci banza ina ka taho kama ne mutu ina ka taho wallahi ba mu taba yi ba ka gani je gidan mu ma ba mu taba sata gaba ke dauka ke dimashin mahashi dan tashin kunne muke ciki da kutubu wallahi sai da ka kara min kuɗi wallahi ko gane amma da ki abu ya dan gomba ku daidaita wallahi za mu ta gehe wa ai mun ne ta wallahi ba mu taba yi ba ka ga masa a Nijar ba inda ba mu sani ba kai bari in gaya ma a Nijar ba inda ba mu sani ba kana ji daga dan barto mata mai zandar agadas maradi balbal tawa doso kai daga nan don kuma don agadas kuma ba agadas har arlit ba na wasani ba idan atlebere ta kuya mun san inda take Allah to ina tabbatan maka za mu je har cikin Nijar din inda duk take mu sa a sato ta a yi mata gunduwa a samu buhu a zuba a ciki a dandake ta a marmashe ta mu samu bayan wani mu jirgi mata ga ita a cikin ƙofar gidanku ka ina ne mako ku fita shi waje ta ce a fita da ni yawa amma wannan kwance masa fuskarsa kwance masa fuska kwance hannun ba a kwanciyar hannu har hannun kwance ba wasa bane ka ji dan ba kwace wannan hanyar da kuke bi kun zalunce ne Allah sarki wale har ya ban tausa don Allah ku kyale shi yau ka tausayi me aka masa abin da aka masa kamar yadda yan fim suke yi me kuma ne fa wallahi ko yara ne wannan hanyar da kuka bi wallahi ba za ta bulle ba kun ga rashin imani na yanzu kika fara ke wannan abin da kuke so ku yi ba za ku yi nasara ba kun cuce ni me nawa ba ni ne alhaji ba kawai abin da nake masa aiki nake masa kawai yake biya na kurin wallahi in baka ba mu haɗin kai ba na rantse da Allah turmi za mu samu mu saka a ciki mu dake ka taras jajjaga taras ne mu da kake mi muna mu taras ne mu